Masu kallon barkamu dawo daga hautar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya ga wanda suka tare shirin yanzu ma tattauna da babban bakonmu wato Dr. Said Ahmad Dukawa daga Tare Najeriya. Dr. kamu je lokaci muna magana akan gwagwarmaya da shekaru 4 da kai a hukumar Hizba na jihar Kano da irin gudunmawa da aka bayar da kuma abubuwa da aka gani na ban mamaki da kuma alhini da ban al'ajabi. Dr. kana magana akan cewa da cikin abubuwa masu muhimmanci a kuma Hizba daga nan muka tafi lokaci. Wato so nake ne maganar yadda farkon kafa hukumar Hizbar aka sha wahala a hannun hukumar 'yan sanda. Wato kasan jagororin Hizbar na farko su ne marigayi Malam Yahaya Faruk Cedi da kuma Malam Abubakar Rabo da Malam Abdullahi Yankaba. To su sun fi kowa shan wahalar Hizba saboda 'yan sanda ba su fahimce su ba su fahimci hukumar ba, sai suka ce wato ta saba wa ka'ida, sai suka kwatanta ta da kungiyar 'yan tawaye na OPC na Yarbawa, suka da kungiyar inyamurai na Ohanize na tawaye, ba na Ohanize ba, ɗaya kungiyar ta 'yan tawaye kafin IPOB na manta sunanta. Sai suka hada su, kasan komai a ƙasa sai a Najeriya sai an yi quota system, cintin da an taɓa Yaraba, yan taɓa inyamurai ba za a taɓa yan arewa, saboda haka sai aka ce Hizba ma sai aka hada su lokaci guda aka ce an haramta su, aka kama su aka kai su kurkuku aka daure. Gwamnatin Kano ta shiga ta fita a kotuna ma aka samu yancinsu, sannan aka samu yancin Hizbar a shari'ance. To tun sannan, tun da aka kafa hukumar, dokar hukumar ta ce a hukumar wato board akwai wakilcin 'yan sanda, akwai wakilcin immigration, akwai wakilcin SS, amma 'yan sanda suka ƙi ba da wannan wakilcin tsawon shekara 4 da aka yi zangon farko na Malam Ibrahim Shehu. Yau saboda ba ma kishi aka ɗaya ba, kawai haramtacciyar hukuma ce, saboda aka suka ƙi. To amma da aka je wannan kotun aka samu nasara, ya halatta. Sannan kuma aka dawo zango na 2007 aka sake zubin shugabancin, aka zuba mu 5 da na lissafa maka. To sai muka dukufa wajen wato shawo kan hukumar 'yan sanda. Muka da kai ziyara da tattaunawa da bayanai da rubuce-rubuce da rarrashi suka yadda suka turo wakili. Sannan kuma wata rana wani daga cikin kwamishinan 'yan sanda wato da aka yi a Kano ya yi tattaki ya kawo ziyara hukumar Hizba. To shi kenan aka samu wannan warakar wannan matsalar. Wannan yana daga cikin nasarar da kullum muke gode wa Allah da ita, da aka samu wannan daidaiton. Na'am, Dakta, ana yawan don da aiki a Hizba zai dinga baka labarai, wani lokaci na ban al'ajabi, wani lokaci na tada hankali, wani lokaci ma mutum ya kasa bacci saboda yanayin wani abu da ya faru, wani lokaci a yi wani maguzanci ka ga abu gabanin ban al'ajabi. Dakta, me kake tunawa a cikin abubuwa da suka faru na ko na laifuffuka ko kuma na abubuwa a Hizba? Akwai guda biyu da zan takaita a kansu, suna da yawa. Wato shi kansa wannan wani zama ne na musamman, duk wanda ka zauna da shi ya taɓa rike hukumar Hizba ko ma ya taɓa aiki a hukumar ta hedikwata ko ƙaramin ma'aikaci ne, za ka iya zama da shi awa da awanni ita baka bayanan abubuwa da na mamakin da na al'ajabin da na tashin hankalin da kuma na faranta rai, duk za ka samu. Amma abubuwa na tashin hankali guda biyu, misali ɗaya da ya shafe mu da hukumar sojoji, ɗaya kuma da hukumar 'yan sanda. Akwai lokacin da aka taɓa kama wani ɗan sanda da wato shigar, yama ake cewa shigar irin aka yi wato ya sa kayan soja, ya ɗauko giya a motarsa don kada ko ɗan soja ne, a soja ne, amma saboda ya sa kayan soja kaga ya shiga wata alfarma da ike sa ran su kuma da ike giyar kuma ba wacce zai sha ce kadai ba,
ta kasuwanci ce, domin ya cire sit din motar shi ya shimfiɗa giyar tun daga sit din habbut ya ciko, saboda haka ta kasuwanci ce. yan hizba suka gane, suka tsaye da shi, suka kama giyar, suka yawa uniform din ma na tuna ba sa wa'i ba, rate wa'i, saboda haka sai suka karbe uniform din da motar giyar da giyar, shi kuma suka ce tafi. to sai ya je yi rahoto wurin shugabanninsa cewar yan hizba sun kama shi da uniform, sun yaga masa uniform, sun ci mutuncinsa. to ba dan Allah ya sa shugabannin na lokacin masu hankali ba ne, wato in suka ce soja su zo su aiki a wajen, to Allah, to ta'adin da za a yi duk ƙasa sai ta girgiza. to sai Allah ya sa suka nemi bayani, suka kirawo ni, suka ce ga abin da suka samu, menene mai dalili. sai na ce zan zo ofis da shugabannina mai musu bayani. saboda haka na samu kwamanda janar dina da kuma chairman din hukumar malam adamu gwaram, Allah ya kara masa lafiya. sai muka tafi mu uku, muka je har bukabu barracks, ya tattaro shi ma abin nan dinsa, manya-manyan mataimakansa, muka zauna muka yi musu bayanin yadda abin yake. saboda haka suka fahimci cewar lallai sun kusa su hukunci a kan rashin sani. saboda haka suka roƙi alfarmar yaya za a yi a warware abin cikin ruwan sanyi. na ce musu to za mu koma mu sanar da hukuma, a yi zaman hukuma, a dawo musu da amsa. to haka muka taso muka zo ta yadda aka Allah ya kiyaye kenan, domin ɗaya daga cikin wato mataimakansa tun kafin a yi bayani da shigo da fushi cewa idan fa ban gargaɗi 'yan hizbata ba kuma an sako musu giyarsu, duk da suka zo ƙwata giya a gidan hizba, duk abin da ya faru a Kano na san cewar ni ne a da alhaki, kuma ma dai ba lallai ma na rayu na ba da labarin ba. to a nan ni ma na hau sama na ce to me za ka jira sai sannan, gani na zo har gidanku, ku kashe ni yanzu, a kashe ni idan ana ganin ni ne matsala, shikenan sai soja su ta shan giyarsa a Kano. to sai shugaban nasu yi tsawatar ce a dakata, zuwa muka yi mu tattauna fa, ba zuwa muka yi musayin maganganu irin wannan ba. to shine bayan kowa ya hau an sauko, aka tsara yadda za a warware lamarin, aka zo aka warware, aka bashi motarsa da uniform ɗinsa ba tare da an gurfanar da shi a shari'a ba, amma aka hana shi giya ta tafi ban da ita sai da muka kai ta kotu. to sai labari na ƙarshe na wani ɗan sanda, ba shi ba ne shi ɗan sandan, amma wani aka kama da daddare da karuwa, sai 'yan sanda suka kamo su, 'yan hizba suka kamo su tsakar dare. sai aka yi mun waya, aka ce wanda aka kama din nan likitan wane ne, aka faɗi wani babban ɗan sanda. saboda haka aka kira ni tsakar dare, aka mun waya an kama likitan wane. sai na yi musu waya gidan hizba, gaske ne kun kamo wani da wata? suka ce kun bincika? suka ce a'a, shi ɗaya suka kama. na ce me yasa? ce saboda ya yi musu turjiya da yawa, shi da karuwa ne, da yi musu turjiya da yawa sai suka rabu da karuwan, suka taho da shi. sai na ce to ku sake shi, da safe in na zo za a yi magana. to yana fitowa tuni daman 'yan sanda sun tsaya a dokin kofa da motocinsu suna jira su ga ko ba za a sake shi ba, wata su ɗau doka su ɗauko, da yake su sun fi ƙarfin a ce musu sun ɗau doka a nan, sai dai a ce su tsaye da doka da kansu.
saboda haka sai ya fito, saboda haka suka tafi da shi da safe sai aka aiko mu. Za a yi ta jin na cewa aka aiko mu saboda hukumar hizba sabuwa ce, ba a san ofishin kwamanda janar shine babban ofis ba. Mutane sun fi sanin duk inda aka ce darakta janar a hukuma, to darakta janar shine babba a wannan ofis din, amma a hukumar hizba kwamanda janar ne babba. Don haka duk wani sako ne ake aikowa, duk wata waya ne ake yowa, saboda ba su san abin nan din ba. Don haka sai ga takarda aiko min na tura 'yan hizban nan da suka yi aiki jiya da daddare ofishin 'yan sanda na guri kaza. Sai muka yi mitin nan da nan shugabannin gida, kwamanda janar ice mana in muka tura yaran nan, muka yi garajen tura su, za su azabtar da su fitan musu da sha'awar aikin a zakatansu. Saboda haka ya zami, sai muka yanke shawara, sai muka aika musu da amsa, muka ce su yi haƙuri, muna so mu fara naɗa kwamiti na manyan malamai su je gidan babban ɗan sanda, ba babban ɗan sanda ba, likita, su je gidan likita su baiwa matarsa haƙuri da aka kama su akan kuskure. Shikenan sai kallo ya koma sama, sai suka dawo kuma wa isa ku je gidan mutum, na ce saboda an masa kuskure. To ina ruwan kuma ai kama shi aka yi da matarsa, kuma an aji a bata haƙuri tukunna, sai mu turo muku su kuma su zo su ba ku haƙuri, su gaya muku dalilin da yadda aka suka yi kuskure har suka kama mutum da matarsa. To ai fannin hankali itashin maza aka ruga cabinet office aka kai karan mu wurin SSG, gashi nan za mu je mu kunna mu kashe aure. A ce su din ko su da suke gyara aure ya za su kashe aure, to dan me za a je gidan mutum ai masa maganar matarsa. To wannan isa shi kenan da kallo ya koma sama, abubuwa suka yi sauki, muka ga har gwamnati ta shiga ciki, muka ce to shi kenan yanzu yaran mu su je. To irin wannan alhamdulillah lokaci ya zo karshe, za mu dakata na majalisi na gaba sai mu daura insha Allah ta'ala. Masu kallon mu duka na lokaci mana halarsa, sai Allah ya saki taron a majalisi na gaba, za mu daura amadan abokan aiki na su na gabatar da shi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3.